Kwamishiniyar mata da jin daɗin yara ta jihar Kano, Malama Zara'u Muhammad ta ce daga bayanan da suka samu matar da yakan azabtar da yarinyar ne ta hanyoyi daban-daban ciki har da saka mata abu mai zafi a al'aurarta, sannan ba a bata isasshen abincin da ya kamata. Yarinya ba ta da uwa, ba ta da uba, duk sun rasu, su uku ne wanda suke uwa da uba ɗaya. Kakar gurin uba ta ɗauke su wata mata wadda ba dangin iya ba na baba ta yi sha'awar ɗaukar yar, wai ganin cewa marainiya ce bata. Aka bata yarinyar riko, kullum kakar ta je sai a ce yarinyar bata nan da sauransu. Amma alhamdulillah yan unguwa suka ga cewa gwamnati ta ɗau gabaran yin wani abu, to daga nan suka samu ƙwarin gwiwar faɗar na wannan yarinya. To rufe ta aka yi ne ko kuwa? To rufe tan kenan ta tun daga shi ba a ganin ta ma, amma yarinyar mu abin da take gaya mana cewa yunwa ba ta cin abinci ba ta koshi, sai ka duba gaban yarinyar ma za ka san cewa musibar ta isa. Wuta ake lalas suka dinga mata da gurare da yawa har da yankan wukafa. Ita wannan mata izuwa ta daga hannun danginta suka karbe ta ko kuwa daga ina suka karbe ta, tunda kamar ana cewa a hannun kakarta take? Ita kakar ita ta ba matar. Gaskiya ka san irin wannan idan aka ce abu ya fito har aka san cewa gwamnati ta sani, to me wanda ya wannan tabargaza, tunda wannan real tabargaza ce babba. Shi sa na ce yanzu kes din dole ya tafi NAPTIP don na ga yanayin halin da suke ciki. To sai dai ta take yi wa BBC ƙarin bayani, kakar yarinyar da aka ceto ta ce matar da ake zargi da azabtar da yarinyar yar uwar mijinta ce, sannan bata san halin da jikarta ta take ciki ba sai bayan da mijin matar ya kira ta don sanar da ita ta zo gidan da gaggawa, sannan ta iske jikarta ta a yanayin da ya saka ta kuka. Wannan yarinya burina take, ita ko wannan mulkiya ita ta je ta ce in bata dan Allah za ta kwana biyu a wurinta da uwarta da mijina, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Daga kwana biyu ta da ya sai ta ce min ta sa ta a makaranta, saboda haka ba za ta yi asarar kuɗin makarantar ta ba, in yi haƙuri har da kukanta. Sai na ce to shikenan na yi haƙuri, amma ban baki ya kyauta ba, za ki da min da ya. Ta ce za ta kawo min, na ga shiru na koma ban ga ya a ido na ba. Sai ta ce in yi haƙuri za ta kawo min ya har gida. Na sa ido bata kawo ya ba. Jiya kuma uban yarta ya mun waya ya ce maza mazan je ga halin da take ciki, ka buɗe jikin ya duka da yanka da ƙonewa gaba ɗaya ta yi abu na rinka kuka iban haƙuri. Tuni dai gwamnatin Kano ta bakin kwamishiniyar matan da yara ta jihar ta ɗauki nauyin kula da yarinyar tare da ɗaukar nauyin karatunta har zuwa jami'a. Ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sai da rundunar 'yan sanda a jihar ta Kano ta tabbatar da ceto wani mutum mai shekaru 55 da ake zargin mahaifinsa da 'yan uwansa sun rufe shi har na tsawon shekaru 30 ba tare da fita ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.